Masarautar Kazaure ta kafu ne sakamakon karɓo tutar jihadin musulunci da Malam Ibrahim ɗan Tunku ya yi daga wurin Sheikh Usman bin Fodi a cikin ƙarni na 18. Malam Ibrahim ɗan Tunku shine shugaban Yarimawa Fulani da suka ba da gudunmawa a jihadin musulunci zamanin sarkin Kano na farko Malam Suleiman bin Hama. Malam Ibrahim ɗan Tunku da jama'arsa sun zauna a ɗan batta kafin daga ƙarshe su samar da masarautar Kazaure. Sarakunan Kazaure na daular Fulani su ne Sarki Ibrahim ɗan Tunku, Sarki Dambo, Sarki Muhammadu Zangi, Sarki Muhammadu Mayaƙi, Sarki Muhammadu Tura, Sarki Umaru, Sarki Adamu Abdulmumini, Sarki Ibrahim Adamu, Sarki Husaini Adamu, sai kuma Sarkin Kazaure Alhaji Najib Husaini Adamu, CON a cikin ƙarnin nan na 21.